mutanen Makka, amma yanzu ga Mus'ab an kashe shi. Idan aka ja gwadon shi aka rufe nan sai kafan ya bude, in aka ja aka rufe kafan sai kan ya bude. Manzo Allah ya ce ku ja ku rufe kan, sauran kuma ku sa tabo ku rufe shi. Ya bayar da ya ku yan uwa dan me dan addinin musulunci ya ci gaba. In kana ganin wannan ne a nesa, yau ina ce Jafar Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala. Dan me ya bada rayuwar shi, wanda suka kashe shi sun kashe shi ne dan kan sunna ta ci gaba. Sunna ta tsaya ko sunna tana ci gaba. Ya ku malaman bid'a, kace malaman sunna ba alkhairi bane a wajen ku. Kace malaman sunna ba zai fitar da ku ba. Wallahi in za ku kashe ba za mu ba sunna ba. In za ku kashe ba za mu bar addinin musulunci ba. Sunna ta bid'a sam tauhidi wallahi ba za mu bari ba. In duka mutanen da suke nan za su kare akan sunna wallahi sai an yi. Sakamakon haka suka yi fatawa da cewa jinin Ja'far Mahmud Adam ya halatta, suka yi yunkurin kashe shi nan take a cikin masallacin Indimi saboda ya shirya wata kasaitacciyar lacca wadda ya kira ta kat, wato ita ce abu na ƙarshe wanda zai zama tonan asiri ne na ƙarshe a kansu da wannan aƙida tasu. Ba su samu damar kashe Malam Ja'far ba a lokacin, amma suka yi alkawari da shan alwashin cewa sai sun bi shi har Kano sun kashe shi. Tarar da nake maka, makamai ne suka cika masallacin Indimi da shi a ranar da suka so su kashe Malam Ja'far. Sun sha alwashi tun sallar la'asar suka zo suka kewaye masallacin ko ina da makamai, suka ce yau sai dai uwar shi ta haifi wani, saboda ya ce a zo zai yi bayanin da bai taɓa yi ba a kansu. Duk da ya gama waɗannan bayanai, yana cikin bayani afuwan da bayanai suka yi bayanai sai suka yi kukan kura, suka ga dan me ma za a jira. Billahi azim sai da ainihin aka kashe wutar saitin inda Malam Ja'far yake a kudindini, aka ɓoye shi, aka fita da shi ta wata mota wadda ba za a taɓa zaton ta ita bace, aka fita da shi kuma ta wata get ta masallacin wadda ba ita ce get din da ake zaton za a fita da shi ba. Aka je aka kai shi falon wani gida, a nan aka karasa wannan kaset din. Waɗannan kasusuwan guda biyu su lullube su da sunan dabino ne, sai su sa amawali. Custom da immigration na Najeriya sun san wannan tun iyaye da kakanni, don haka buzaye sun zo wucewa da raƙuman su ba wanda ke kula su. Su ne suka zo lokacin da aka kashe Malam Ja'far, aka ce wasu mutane sun zo bindiga ba ta cin su, suna bacewa, sun zo da ina suka zama makaman, sun bace ba san da suka yi ba. Yan jabha ne daga Algeria suka zo, kuma route din da suka biyo kenan na wannan masu kawo dabino. Saboda haka hanyoyin da aka rinka bi ana kawo makaman. Shekau ya fada karara suka kashe Ja'far, la yahtal baya bukata wani tawili, amma shugabansa ya yi musu akan wannan. Shi Muhammad da yake kwance a kaburi, malaminsa an kashe Malam Ja'far wata biyu wata uku, she zo nan da azahar ga wurin a wurin zaman sa kenan, da lokacin ban san sun kai wannan karfin ba, da pistole da motoci don tadlis yayi, ina sai zai yi taziya, she zo suka sai a can da motocinsa, she suka zo suka zauna zai yi taziya. A ce ba za mu karbi taziyanka ba. Shi na sanar Dr. Sani, na sanar da yan wani ce kar wani sauraren taziya Malam Muhammad Boko Haram, ku kyale ni na da shi, ni kadai ne lokacin. Sun zo da bindigogin su lokacin ba na saman sun kai wannan matsayin, kuma na ji daɗi da ban sani ba, don abin da nake so in gaya masu na gaya masu. Shi ke zo taziya Malam Ja'far ne, na ce Ja'far da nake shakka kuna daga cikin wanda kuka kashe. Don lokacin kwamishina 'yan sanda na nan wanda aka kashe Malam Ja'far almajirinmu ne, dan Katsina, da bincike ce Boko Haram suka kashe Malam Ja'far. Ba mu amince ba, sai ba da wani dalili. Shi na ce kai kana daga cikin wanda suka ce shi sam lokacin da aka kashe Ja'far ma kurkuku yake. Karshe dai muka yi tsinuwa a juna, mun ce an le tsine maka abin da kake kai bai bata da mutane da abin da ka yi, kuma Ja'far na jiran ka ce. Shi kuma yace an le tsine maku yan kanzakin gwamnati. Haka muka tashi an le masa abin da ya dace. Tashi nan bai wuce wata uku aka kashe shi, aka kama shi. Shekau kuma kana hanya, komai iskancin da kake yi kana hanya.
sakon da kake ka samu kasa ne kake wannan sako kake zina da ƴaƴan mata mutane ka ce ganima ba jini mutunci kake yi ba wannan narkon da kake ka kashe Jafar yanda kake riyawa kun samu mutanen Sahara sun zo sun harbe shi ina cikin sujada ina cikin sallah wanda mutum ina cikin yayi sallah asuba manzo ne ya fara ina cikin zimmatillah kun zo kun harbe shi kuma ka fito ka yarda kai ka kashe shi amma muna jira sakamakon ku a ranar tashin kiyama wallahi boko haram ba za ku samu rabo nan duniya ba ba za ku samu rabo lahira ba saboda ba kan daidai kuke ba yanda sayyidina ali ya yake ku haka al'umma za su yake ku ba za ku ci nasara ba ko ina kuke kuma ka fito ka izza dan wanka yana sallah asuba dama ka gani wanda ya kashe shi ko arne Amerika ne ina sallah shi sauraren ka ku zo ku yi wannan kafta kuma ka fada